Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko idan na mana subscribe, sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah a wannan bidiyo zan koya muku yadda ake sai da Dogs token. Kamar yadda kuka sani a gobe ne insha Allah da misalin karfe 1 za a ci kasuwar shi wannan token mai suna Dogs. wanda aka ɗauki tsawon kimanin zai kai ina jin wata hudu ana ta faman farming, ko in ce ana ta faman raba airdrop ɗinsa. So yanzu insha Allah zan koya muku yadda za ku sai da shi a cikin Binance, a cikin Bitget da kuma cikin Bybit. Insha Allah zan koya muku yadda za ku sai da shi, amma za mu fara da Binance. To kai tsaye za mu danna a cikin Binance kamar yadda kuke gani. So idan kun shigo Binance kamar haka, kowa in ya shiga haka za ta nuna masa. To daga can ƙarshe akwai wani guri an sa market, sai ka shiga. So idan ka shiga zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, a duba da cewa shi yanzu Dogs ba a sa shi a kasuwa ba, sai gobe karfe 1 na rana za a saka shi. Inda an saka shi za ka gan shi a cikin jerin waɗannan, shi ma ina fata an fahimta. Za ka gan shi a cikin jerin waɗannan. To saboda ba a sa shi ba, za mu ɗauki wani coin ɗin sai mu muku misali da shi. Amma gobe in Allah ya kai mu ɗaya tana yi, za ka zo za ka gan shi a nan gurin. Yanzu misali a ce wannan na farkon nan Doge shine misali, a mu ɗauke shi a matsayin shine Dogs. To idan muka shigo za mu gan shi a farko, sai mu danna haka misali. So idan muka danna zai kawo mu nan. Ina fata an fahimta, a lokacin da aka sake shi a kasuwa kenan. To idan ya kawo mu nan akwai inda aka saka ga buy nan a ƙasa ga sell, sai mu danna sell. So muna danna akan sell zai kawo mu nan. Misali wannan ina gaya muku ne, na baku misali ne da wani coin mai suna Doge. Shi Dogs din tunda ba a sa shi a kasuwa ba za mu ga yadda abin yake ba. So zai kawo ka nan kamar haka. So nan gefen inda yake koren nan, ma'ana inda ake siyan shi wannan coin ne. Misali Dogs din inda ake siyan sa ne. Can kuma sama inda yake janna yake bangaren red kenan, shi kuma inda ake siyar da shi ne. Shine yadda abin yake. To idan ka shigo nan, da watakila zai iya barinka akan buy, to sai ka mai da shi nan kan sell. Ina fata an fahimci wannan a Binance kenan. In ka mai da shi kan sell, daga nan ƙasa akwai wani guri an sa limit, sai ka danna. In ka danna sai ka mai da shi market. Ina fata an fahimta. Kun gane, sai ka mai da shi market. Amfanin mai da shi market shine, ma'ana za ka sayar da shi Dogs ɗinka a kan farashin kasuwa a wannan lokacin. Wannan farashin na wannan lokacin to akai za ka sayar da shi. Shine amfanin mai da shi market. Bayan ka gama haka, daga can ƙarshe ga wata aiki biya ne, sai ka janyo ta. Ma'ana yana nufin me, za ka siyar da shi wannan token ɗin naka na Dogs gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Kun ga yanzu da muka jawo gaba ɗaya, tun da shi mun baku misali ne da wannan Dogecoin. To kun ga muna da guda 28 gaba ɗaya abin da muke da shi. To shi ma in Dogs ɗin ne zai nuna maka total abin da kake da shi a nan gurin. Daga can ƙasa kuma zai nuna maka adadin USDT ɗin da za a baka. Ina fata an fahimta. Sai ka dinga kalla, kana kalla. Idan aka fara trading aka saka, za ku ga cewa kun ga gashi nan available. Muna da 28 da wasu 'yan nambobi, shine a farko. Sai kuma a ƙasa max sell. Kun gani, sai a ƙasa kuma max sell, ma'ana muna da, wato in za mu sayar za a ba mu adadin dala 3.1 da sauransu. Ina fata an fahimta. Ana fara kasuwa kana zuwa wannan abin za ka yi. Kana yin wannan abin, to kana ganin dala daga ƙasan nan gashi. Idan za ka saka max sell ɗin nan gashi nan gefe an sa USDT, to za ka ga tana tafiya, dalar tana ƙaruwa, to tana zuwa da yadda kake so. Kawai abin da za ka yi sai ka danna akan sell. Kawai sai ka danna a ƙasan nan. Shi kenan ka sai da Dogs ɗinka. Wannan abin da ya shafi ɓangaren Binance kenan. Ina fata an fahimta. To bara mu tafi kuma ɓangaren Bybit. So idan kuma a Bybit ne, shi ma bara mu je mu koya muku. Idan kana da Dogs a Bybit, shi ma zan koya maka yadda za a yi ka sai da shi idan an shiga kasuwa. So kamar da kuke gani gashi nan mun zo shi a cikin Bybit. Shi ma zan baku misali da wani token ɗin. Tunda kasancewa ba a saka Dogs a kasuwa ba za ku gan shi a cikin jerin waɗannan coin ɗin kamar haka ba. Ina fata an fahimta. So idan muka shigo Bybit za ta buɗe kamar haka. Idan ta buɗe daga ƙasa ga wani guri an sa market, sai mu danna. Idan muka danna zai kawo mana. To misali kasancewar idan mun yi sacin ɗin, idan a nan yake nan gurin, sai ka mai da shi spot. To kasancewar idan mun yi sacin ɗin a Dogs, shi ma ba za mu gan shi a nan ba. To yanzu shi ma za mu baku misali da wani token ɗin. Misali ba za mu ɗauki not ɗin nan, sai mu misali da shi. Shi ma idan muka buɗe kun ga zai kawo mana. Shi ma Dogs in ka shiga za ka ga duk wannan candlesticks ɗin. Za ka ga yanayin yadda yake tashi gashi nan yana kore yana waye. To idan ka tashi sai ka danna akan sell.
idan ka danna akan sell zai kawo ka nan kusan duk iri ne da Binance din. So na sama inda yake jan nan wanda suke siyar da wannan token din ne, na ƙasa kuma inda yake kore wanda suke siya ne. Ina fata an fahimta. To idan ya zo nan daga can sama akwai inda aka saka limit sai ka canza ka mai da shi ka mai da shi market. Kamar da na gaya muku amfanin mai da shi market shine kana so ka sayar da shi wannan token din a kan farashin da yake a yanzu na kasuwa, shine amfani da mai da shi market. Ina fata an fahimta. Idan a buy yake sai ka mai da shi sell. Daga ƙasa kuma akwai wani guri gashi nan sai ka janyo misali gaba ɗaya kenan za ka siyar, gaba ɗaya kake so ka siyar. A ƙasa zai kun ga ya sa max sell zai nuna maka daga nan ƙasa inda aka sa maximum kenan sell zai nuna maka adadin dalar da za ka samu ko kuma adadin dalar da za a baka, sai ka dinga kalla. Ina fata an fahimta. Sai ka dinga kalla idan ta yi ma dalar da kake so ta yi ma ka samu alheri yadda ya kamata sai ka danna akan sell note. Ina fata an fahimta. Mun yi na Binance mun yi na Bybit, yanzu ba za mu je mu na Bitget. So shi ma idan Bitget ne da kai shi ma yanzu bara in je nuna maka yadda za ka yi shi ma ka siyar da wato ainihin dogs ɗinka a ciki. Duk kusan procedure ɗaya ce ko kuma in ce duk kusan abu ɗaya ne. Kawai abin yake da bukata nutsuwa. Kada mutum ya je ya rikice ko ya je ya yi wani abin da ba daidai ba. So saboda haka mutum ya nutsu ba wani abin wahala ba ne. So shi ma in ka shigo a Bitget gashi nan daga ƙasa ga wani guri an sa market sai ka danna. So idan ka danna zai kawo ka nan. Kamar yadda na gaya muku za mu dinga ɗaukar wani token ɗin ne muna gwada da shi, kasancewar shi dogs ba a yi listing ɗinsa ba saboda haka ba za mu gan shi a kasuwa a market ba. Ina fata an fahimta. To yanzu misali a ce idan muka shigo nan misali wannan shine dogs na farkon nan BTC ɗin nan. To idan ma baka gan shi ba kana sacin za ka gan shi in an launch a kasuwa kenan. To yanzu mu ɗauki BTC a matsayin shine dogs sai mu danna akai. Muna shigowa sai mu danna akai. Ina fata an fahimta. So idan mun danna zai kawo mana. Kun ga yanayin yadda yake tashi gashi nan BTC Bitcoin kenan. Ina fata an fahimta. To shi idan a Bitget ne kun ga inda aka saka trade ɗin daga can ƙasa sai mu danna. To kun ga zai kawo mu nan kusan duk abu ɗaya ne. Sama inda ya jan nan shine bangaren da ake siyar da shi BTC, ƙasa kuma inda ya blue shine bangaren da ake siya. Ina fata an fahimta. To idan ka tashi sai ka canza ka mai da shi sell, ƙasa kuma dama a market take sai ka bar shi a market. Ina fata an fahimta. Quantity kuma misali daga wani ɗan kibiya nan sai ka janyo ta haka. In gaba ɗaya kake so ka siyar sai ka janyo gaba ɗaya. Ana fara tafiya kana gani daga ƙasa za ka ga shi ma akwai ina jin wajen maximum dala ina jin anan ko. So za ka gani daga ƙasa ana tafiya za ka dinga gani. So kana gani ka je limit ɗin dalar da kake da bukata kawai sai ka danna akan sell. Ina fata an fahimta. To wannan dai shine ɗan takaitaccen bidiyo akan yadda ake siyar da token ba ma dogs ba duk wani token. Kawai na baku misali ne saboda na san gobe za a shiga kasuwar ta dogs kuma wasu ba su iya ba kowa ne ya iya ba. To saboda haka shi sa naga ya kamata in muku bidiyo akai yadda za ka iya sayar da kayanka a cikin nutsuwa. Sannan kuma akwai wasu 'yan shawarwari da nake so na bayar. Yanzu misali a ce idan ba so kake ka sayar da gaba ɗaya ba kana so ka rage wani abin. Kun ga yanzu wannan in yana nan gurin to sai ka ce misali kai kana so ka sayar da 25% ne to sai ka janyo shi ka ajiye shi a nan gurin. 5% ba gaba ɗaya kake so ka sayar kenan ba. Idan kuma 50 ne sai ka janyo shi iya 50% ka bar shi a nan. Shi ma haka. Ma'ana idan baka so ka sayar gaba ɗaya kana so ka rage wani abun. Idan kuma gaba ɗaya ne sai ka janyo shi gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Sannan kuma akwai wasu 'yan shawarwari da nake so na bayar. Na farko gaskiya ka tabbatar kana da isasshen data a wayarka. Sannan kuma ka tabbatar akwai service a inda kake. Sannan kuma kar ka bar minimizing a cikin wayarka barkatai da yawa saboda za ta iya yin slow. A je a shiga kasuwa ta fara kakkame maka ka rasa yadda za ka shiga. Saboda haka duk wani minimizing in dai ba ka san wai ka tura dogs ɗinka zuwa exchange da yawa ba to abin da ake da bukata kawai ka bar iya exchanges ɗin da ka tura dogs ɗinka. Misali ka tura a Bitget, ka tura a Bybit, ka tura a Binance. Ina fata an fahimta. Ka tura a get.io to ya zama na wa'annan apps ɗin kawai su ne a minimizing ɗinka a wayarka. Ina fata an fahimta. Ka shiga wannan. Kar ka je ka bar application barkatai a minimizing a zo a shiga kasuwa wayarka ta zo ta dinga slow. Kun ga babu daɗi akwai damuwa. Yawwa sannan kuma a tanadi data sosai. Sannan kuma a tsaya a gurin da yake da service sosai da sosai. Sannan kuma a yi addu'a Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu ga alkhairin wannan abu. To shine dai kar ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Mun gode.